gashin nan tsage-tsage inda ka san irin ciyawan nan. To amma ina gaya ma idan da za ka wale kwakwalwarsa, kaga abubuwan da ke ciki, to bilal ina gaya maka, da ka ɗauke shi ya rika titin ɗinka. Wato ina gaya maka, a lokacin da kaza iga kaza, kare iga kare. Wato idan yi wato ina gaya maka duk wani shashi na bayani da zan yi maka ba za ka gane ba sai ka sami bureka a ofis. Ka gane ko? In yi maka burekin. Amma na sa abu da ba shi ba musu bureka yana burekin rekod. Wato bari in gaya maka a lokacin da jaruma ta yi jarumanta. Ina gaya maka kafirai ma mara cin gana mana azaba kake wannan azumi sai da nishadi. In ba haka ba billahi da ina gaya maka kai. Wato idan kanka ba kwakwalwa fa. Oke Allah kai. Ba sauki ai. Haba. Dole sai ana haka. Ba sauki ciwon are aka ce ya jikin kamar jiya fa. Oke ke wanke ba bace da yana nufin da warke. Kace soni ya san ciwon so yana da zafi da raɗaɗi. Aboki, ka san na da hujja ba hakan nan nake gudu ba. Na hayo da kwanso na ajiye riba ban gani ba. Na sha wuya akan so me zai hana ba za na kaurace ba. Karka manta aboki so ya sami jiri. Na tsallake ba, ni za na kashe kaina zama a duniyar ba zan iya ba. A'a karki fara hakan ba zai saki kai gaci ba. Zafi yakan bar sanyi, karki manta da wanda shi yake da duniya.